Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ya ake so a yi da mu? Ko kuma ya duniyar nan ta zama ne? Me yake faruwa da mu haka? Ana kashe mu da gangan, a sace mu da gangan, ba bisa ka'ida ba. A zo ana cinikin mu sai an biya kuɗi. Yanzu kuma duk da dai dama a baya ana yi, bai yi yawa haka ba. Yanzu gashi mu ke kashe kanmu da kanmu. A nan cikin gari, a birni, 'yan daba su addabi jama'a, a ƙauyuka kuma rigimar makiyaya da manoma. Ya duniyar nan ta zama, ko in ce arewa. A recent an kashe mutum sama da 100 ko kusa da 100 a yankin Kagara. Banda wasu yankunan da ba nan muke ba, ba mu san adadin mutum nawa aka kashe ba. Shekaran jiya an ce akwai garin da manoma sun fita su 10, babu guda ɗaya da ya dawo, kowa ya mutu. Muna ta jin mutuwa a can, a can, a can, a can. Kai da ke nan kana tunanin ba za ta zo wurinka ba, kana tunanin abin ba zai taɓa kawo inda kake ba, to haka su ma waɗancan suke tunanin abin ba zai zo wurin da suke ba. Yanda suke jin shi a wasu wurare, a can zai tsaya. Ɗan uwana, 'yar uwata, babana, mamana, kun taɓa tunanin cewa wani naku zai shiga wannan yanayin? Wani naku zai iya shiga wannan iftila'in da masifar? Ya za mu yi mu magance wannan matsala? Arewa, saboda a nan nake, ɗan nan ne ni, a nan zan yi magana. Mu aje maganan gwamnati aside. Mu da kanmu a society mu sai mun so juna, sai mun ƙaunaci juna da zuciya ɗaya. Sai mun aje maganar soyayyar ƙarya, mun yi soyayyar gaskiya, mun duba hakkin makwabtaka. Yadda addini da Ubangijinmu ya ce mu yi, muka yi, shine komai zai tafi mana daidai. Kuma duk faɗace-faɗacen nan wallahi sai ya tsaya. Rashin kula da hakkin makwabtaka number 1 abin da ya contributing a tashin hankalin da muke ciki. Abin da yasa na ce haka, zan yi magana ne akan magana insecurity da maganan thuggery na cikin gari. Bari in fara da thuggery na cikin gari, saboda daga nan ne abin ke fara ya girma ya zama babba. Kana da kuɗi, kana da hakkin da zaka kula da mutane sama da 500 ko 100 a anguwanka, kila kai kaɗai ne attajiri. Baka damuwa da dan wancan gidan ya je makaranta ko bai je ba, sun ci abinci a gidan nan ko ba su ci ba, a wane yanayi suke, akwai mara lafiya ko babu. Kowa abin da yake ɗauka, abin da ke cikin gidana shine matsalata, wanda na haifa su ne 'ya'yana, wanda suke ƙarƙashina, ƙannena da matana ko 'yan uwan matana su ne nawa. Ba ruwa da wanda wani abu bai shiga tsakaninmu ba, ko mu da katangar mu tare take. A ƙarshe shi ɗan wannan bai je makaranta ba, ya fa yana yawon banza a wurin yawace watan shi, har da wasu 'yan banza su koya mai ɗabi'un banza. Daga nan ya fara shaye-shaye, daga nan ya fara cije-cije. Wata sabuwar ɗabi'a zai ɗauko muku, ya dawo muku da ita cikin anguwa da kake, da nake, da kike. A ciki har wasu 'ya'yanka tun da suna fitowa wasa waje za su haɗu da shi, dole ya abota da ɗan wani. Idan ya abota da ɗan wani, a nan ɗan wani nan zai koya masa ɗabi'ar nan ta banza, a matsayin wancan da bai zuwa makaranta naka na zuwa makaranta, ya lalata masa rayuwa. Ya koya ma ɗanka shaye-shaye da ya je koyo a waje, ya koya ma ɗanka rashin kunya da ya koyo a waje, ya koya ma ɗanka iskancin da ya koyo a waje, ya kuma koya ma ɗanka dakewa da rashin tsoro, ya koya mai sara suka, ya zama ɗan daba. Kaga illa rashin taimako ya haifar da kai ma naka ya gurɓace. Da ka taimaka duka an taru an ɗinke ɓararkar, ba za a samu ɗan iska a layinku ba, a anguwanku ba. Idan ka yi, na yi, wancan ya yi, wancan ya yi, ba za mu iya ɗauke ma junan matsala duka ba. Amma in wannan ya taro, wannan ya taro, wallahi sai an rage wasu ababe na rashin ji a cikin gari. But mostly duka haka ɗin ne.
sun tafi zinari, sun tafi gongon, sun tafi yawacen iska da na banza. 'Ya'yan kare na killace a gida, amma wata ran za su fito. A haka zan ji wani ɗabi'a, saboda ita ɗabi'a iskanci tana da saurin burge mutum. Kai kuma kana can wurin office ko wurin kasuwancinka, ɗanka na nan tare da wannan ɗan da kai na makocinka da kake taimaka mawa. To daga nan tagri yake farawa. Su kuma iyaye na gida, ina lebura ko ina faskare ko ina aiki na ƙarfi na wahala da ƙaramin samu nake da shi, wallahi sai mun kiyaye wurin kare tazarar haihuwanmu, sai mun kula da cewa mutum no za mu iya cewa, duk da Allah ne mai cewa ba mutum ba. Allah ke shiryawa ba kai ba, Allah ke daidaitawa ba kai ba, amma kai ma ka iya ƙoƙarinka wurin ganin cewa hakkin da addini ya sharɗanta maka akan zuri'arka ka sauke. Idan kai wannan, to wallahi tallahi wallahi ko a lahira Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma babu yadda za a yi ƙarfinka bai kai na kula da 'ya'ya 5 ba, ka haifi 5. Kila a rana 1000 kake da halin samu, wata ma ba za a sami ta ba. So ɗaya za a ci abinci a gidanka, baka damu ba, baka duba wannan yaran da ka aje ba su je islamiyya ba, su je boko ba, wani ma ba zai kwana gida ba, baka sani ba. So Allah zai tambaye ka. Ta nan ne ake samun ma jama'a al'umma gurɓataccen iri a cikin layi a anguwa, ya addabi jama'a, ya addabe ka, kuma kai ma ƙarshen ta ka mutu ka bar shi kana kabari, yana damun mutane, ana ta da kai, ana azabtar da kai. Ba mu so haka ba. Allah ya shirye da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya rufa mana asiri, ya raba mu da talauci, saboda talauci mugun ciwo ne. Because majority masu harkan nan da suke addaban yankunan mu, suke addaban cikin gari, wallahi 'ya'yan marasa shi ne. Babu ci da sakaci kuma irin na iyaye. Allah ya shirya mana, ba dabara ba ce, ba ƙarfi ba ne, ba kuɗinka ba ne ke shirya maka, amma dai mu duba hakkin makwabtaka, mu kuma iyaye mu kiyaye abin da za mu iya yi da wanda ba za mu iya ba mu san shi, wanda ba za mu iya ba mu aji shi, mu ɗauki wanda za mu iya yi. Can daga ƙauye inda muke samun informa, duka daga nan ne. Informa shi ma yana tasowa ne daga tashin rayuwar banza tun daga farko. In kai rayuwar banza, dole ka zama ɗan banza akan abin da za a ba kai kaɗai, a kashe mutane sama da 100, har da jininka. Wallahi sai mun kiyaye, sai mun kula da hakkin makwabtaka sosai, sai mun koyi soyayya tsakani da Allah, sai mun koyi soyayya junanmu ta gaske da gaske, ba sai yaranka ba, ba sai addininka ba. Annabi mu bai nuna mana haka ba. Mu ƙaunaci juna ya nuna mana, mu so juna, har abin da muke yi ya ba su sha'awa, su so shigowa su zama irin mu, su rike irin addinin mu, ba mu guje su mu aibata su ba. Idan muka zauna da zuciyarmu da zuciya da junanmu da zuciya daya, wallahi a daji ba za a samu rikicin makiyayi da manomi ba, saboda kanmu a haka yake, saboda dan jumani da dan jimmai. Wa gari yawa yanzu, dan Allah aka rigima makiyayi da manomi, dukan mu fa muke shiga uku, muke banuwa, kuma uwan mu daya uban mu daya. Allah ya ba mu zaman lafiya a kasar mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah duk abin da ke sa mana soyayya ƙarya a zukatan mu, Allah ka yaye mana. Allah ka sa mana san juna na gaske. Allah ka bari mu tsana juna, Allah ka bari mu juna ƙarya, Allah ka bari mu ci amanar juna. Allah ka mana ƙarshen ta'addanci. Mu aje gwamnati, mu fara gyara kanmu, mu ne matsalar kanmu da kanmu. Na so ɗanka, dan kai ka so ɗana, na so 'yan gidanka ka so 'yan gidana, na so ci gabanka ka so ci gabana. Ka shiga matsala na jajanta maka, nuna ni na shiga, ka samu abin farin ciki, nuna ni na samu. Wallahi za mu zauna lafiya, saboda soyayyar gaskiya ta shiga tsakaninmu. Soyayyar gaskiya ta shiga tsakaninmu. Ba zan bari a cutar da kai ba, ko ba ka nan zan tsaya akan kayanka, ko ba nan za ka tsaya akan iyalina.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Inda wannan ibtila'i suke faruwa Allah ya dakatar musu da shi haka. Allah ya kawo musu daidaito, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, musamman a arewacin Najeriya.